arewan nan if care is not taken kun gan kashe mutum da ta'adanci zai zo ya zama kaman part of life dinmu. Iyalinmu da zamu haife su gobe ba to su doke wuka ko kwa su doke bindiga su bindige mutum zai zama normal thing. Why? Because mun riga mun yi welcoming idea din kashe mutum a kwana lafiya tun yanzu. Me yasa na faɗa haka? Recently naji ana faɗa akan cewa gwamnan Katsina State yana magana akan cewa a releasing su bandits guda 70 wanda aka arresting ɗinsu, a yi releasing ɗinsu, a freeing ɗinsu. Ba wanda yake magana akan victims wato al'umma ko kwa mutane wanda bandits nan sun kashe ba fa babu. Wato a Nigeria arewa yanzu ka mutu kai ne kai mutuwan banza. Wanda ya kashe ka ya fi ka gata. Ka mutu ba yi magana akan ka ba ko a business ka ko ba business ka ba damun gwamnati bane. Amma kawai wanda ya kashe kan nan dai ya fi amfani akan kan da ka mutu, because ina gani anytime idan wayannan mutanen sun kashe mutum ba a magana kan wayanda sun mutu, ba a magana kan victims din, ana zo na more concerned about wanda ya committing crime din ne, sai a dinga faman kare shi, a dinga ce ayi afuwa ko kuwa ayi sulhu da shi ko kuwa a releasing din shi. Sannan kuma a gefen Krista kuma da yake sun gani akan cewa ana yi masu bandits afuwa, idan Krista ya je ya kashe musulmai, for example kamar wannan zidan da kuke gani a Kaduna wanda a wurin kasuwan magani wanda ya kashe musulmai wajen 60 ko 60 da Kristoci da yawa sun fito domin sun gan cewa ana yi ma su bandits afuwa, su ma suka fito suka ce a yi ma wanda ya kashe musulmai guda 60 da afuwa. Mun san dai wannan criminal act ne fa, ka kashe mutum, you deserve to go to jail. If possible ma ya kamata a yi maka hukunci daidai inda ya kamata. Amma kuma yau Krista sun fito suna faman cewa a yi mishi afuwa. Why? Because sun gan cewa in the other side an yi welcoming afuwa, an madda afuwa ya zama kamar normal thing. Ba wanda yake magana a cikin Christians nan fa, in kuka duba za ku gan ba wanda ya fito ya nuna kan cewa ya damu da rayukan musulmai wanda Zidane ya kashe. Damuwansu kawai shi Zidane din ne a sake shi. Suna ce wai Fulani ne sun kawo attack a community shi, yayi abun da yayi out of self defense. Amma kuma tunda aka fara posting wannan guy, nayi research akan shi. Ban so in yi magana kai bane, sannan kuma na gan Soldiers of Christ yayi posting wani story wanda ya je daidai da story da aka gaya mu akan cewa there was nothing like Fulani attack. It was issue of religion tsakanin musulmai da Krista. Akan issue din mabun ya kai ga har akwai lokacin da ya attacking polisawa, shi Zidane din da kanshi ya kashe musulmai. Aka ce wani su makasuwa ne ma suka zo a kasuwan maganin, yan kasuwa ne sun zo sun fallen victims a hannun shi, ya kashe su kawai. Amma yau fa wani su daga cikin Christians sun aje, ko da yake Bible yace thou shall not kill, sun fito suna ce wai self defense ne a sake shi, ya kashe mutum yayi daidai. Ban gan laifin su completely ba sha, ban gan laifin su gabaki ɗaya ba, because da yake ana ce za yi ma soran gefen din afuwa masu kashe mutane da yawa, to shin da ya kashe 60 ne bara ce a yi mishi afuwa ba. Amma tambaya din da zan muku shine, does it mean that yanzu kashe mutum is now part of our culture? Mun san cewa duniya na ganin mu, mun san cewa wannan the same idea nan da muna welcoming mutum ya gama kashe mutum sai mu welcoming din shi, mu med da shi a cikin community, a cikin society, ya dawo ya zauna da mu. Mun san cewa muna da yaya suna gani gobe idan su ma sun tashi sun fara kashe mutane, to inda kuka gani in ana maganan yawu da ritualist ba sunan mutanen kudu ake kira ba, to idan ana magana kan murderers masu kashe mutane mu ne kuma za kira mu. Da ana ce the northern people are the most peaceful people, to yanzu ba as far as kai dan arewa ne kai mai kashe mutum ne, haka sunan mu zai lallace ga duniya ko ina, because yanzu ma Christians ma sun fara bin trend din. So duk wani dan arewa idan kana supporting Zidane, think about it. Idan kana supporting ayi releasing wayannan bandits din Katsina, think about it, because by the time wayannan abubuwan za su zo su farke, za su zo su zama part of our society, to haka za mu yi ta mutuwa one by one, babu justice. To da yake mutum zai kashe mutum ba za mishi hukunci bakan, har dole kowa ma zai yi.
zai je ya kashe mutum don yana gana kan cewa idan na kashe musulmai krista za su saya mun, idan na kashe krista musulmai za su saya mun, za su ce ayi mun afuwa. To sai mun cire son zuciya, sai mun fara saya mu haɗa kanmu, mu make sure cewa an hukunta duk wanda yayi laifi regardless of addinin shi. Wato ko da ce kai dan waye ne, ko waye ne babanka, in kai laifi ayi maka hukunci inda ya kamata. Amma idan kullun wayannan mutanen za su dinga committing crime, za mu dawo muna faman cover up masu, muna romancing din su, haka za mu yi ta mutuwa one by one, kuma ba wanda zai tuna da mu. Kamar inda kun gan yau ana magana da mun free Zidane, justice for Zidane, amma ba a ce justice for the 60 Muslims that were killed. Ana ce justice for this, justice for that, amma ba a ce justice for the victims. Mu yi tunani akan wannan abu, mu yi tunani akan wannan abu, mu cire sentiments, mu yi abun da ya kamata, mu yi kokari mu gan cewa wayannan bad acts din cikin mun nan sun yi facing justice. Ko da Boko Haram ne, ko da bandits ne, ko da Zidane ne, ko da ni ne na kashe mutum, kar wani Krista ya karba bakina, ku tura ni, in fact a kai ni prison nan, ni manjan facing justice. Wani a cikin al'umma wanda yake da tunanin kashe mutum, in ya gan punishment da aka yi mun, shi ma zai serving mishi as a lesson. Amma kuma da yake za a kashe mutum, there's no lesson to be learned, that means kuna encouraging mutane kenan a ci gaba da kashe mutum. Kisa ya zama identity mu mutanen arewa. It is such a pity.